بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. إمام مسكن أفريقيا TV3 أديك ندكوكي أفعال الدنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدون لوكاشي بركة مدساكي سادوا أشكن شير رايواتا da muke gaito muku manyan malamai da hukunta domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin ciyar da kasashen su gaba. A yau muna cigaba da tattaunawa da babban bakon wato Muhammad Hadi Zarewa daga tarihin Najeriya. Raka da mun saki maka maraba a cikin shirin. Yawa san. Raka da idan masu kallo masu suna bibiyan mu amma tun da ya gabata muna magana a irin gwagwarmaya da aka yi a jihar Sokoto sannan gashi kuma an saki dawa funtuwa jihar Katsina kenan. Raka da wani irin gwagwarmaya aka yi a nan kuma. Ita ma Katsina da funtuwa na zo area commander ne. Funtuwa nan ma ne ita ma nan na da local government kamar su ma za su kai 11 kankara malumfashi sabuwa local government kamar dai bakwai su ba inda aka yana cewa karaduwa to ita ce area da foshin karaduwa da aka taba neman sun nemi jiha suna san area din nan ne na area commander kuma to ita funtuwa wato wani gari ne wato akwai mutane da suka zo da wurare da yawa wayewa su yana da kyau suna da wayewa sosai yawa saboda haɗo ne ko saboda boko da aka yi sosai ba wai boko ba akwai mutane sun zo daga Kano akwai Yarabawa akwai haka saboda haka za ka ga wayewar su tafi sauran wasu wuraren mutane to kuma wuri ne da yana da akwai laifuffuka da ake karanta ake laifuka saboda ba na mantawa DPO na kwamishina ina lokacin in gari ya waye bai ji na kira shi na mai bayanin bintuwa lafiya lau ya dinga faɗa kenan kai ka san ku ne da rigima ta tashi nan zaka zo saboda haka karka gamu to abinda nan shine sai na samu Allah ya bani wata hikima sai na ce a samu mun information na takadarin gari yawwa su wani ake ji da su wanda in ma rigima ta tashi su suke hadawa to akwai wani ana ce mai ana ce mai dan malikin bintuwa akwai wani ana ce mai bampa akwai wani ana ce mai ashiru sharri ga shata na garin lokacin shata mamman shata ga dukkan su dai na same su sai na neme su a shi baya list din saboda ai wasu yaransa ne wasu yaransa ne kamar wannan bamfa din yaran shi ne saboda ka sai muka zauna da su na ce a kira su suka zo ce da suka zo na ce kowa ya rubuta sunansa aka sa hannu aka rubuta na ce to ni kamar daga ofis ina samun area commander ina son haɗin kanku da abin da ya taso na rigimar gari ku rika taimaka min ku ga cewa ba a tada hankali da sauransu ba saboda an ce wasu kun san wannan kun san wannan duk suka rubuta suka samu ka gama min ya ce da su to kuma idan kuna da in wani an kama yaro kuna sitin ku zo zan taimaka muku amma an fa gari ya barke da rigima ba zan nemi kowa ba ko zan kama to haka muka zauna shi shata dai dama abin da baya so ka je gidan inda yake yan shi a kamo masu karuwa a gidan yawwa in gawa zai ce ai zaurawa ne a samu musu zai musu aure yawwa to haka muka zauna da su kullun rigima ta so kaza ka saboda su abin da fara yan funtuwa kullun suna zuwa Kano to idan suka zo suka tarar Kano ta dan barke da rigima sai su kai shi funtuwa daga funtuwa sai ka ji ta batsa ka yawwa kuma da yawan su kanawa ne yan funtuwa da yawan su kana wani haka kamar ka an samu nasara yin hakan da aka yi aka kwarai da gaske kwarai ai da zan tafi matan da zan tafi ba su so ni tafi har fati aka shirya mun sha ta yi min waka aka tare a sinima aka yi kada abin da muka aka lokacin da zan tafi bayan na shekara 1 da rabi akwai abin da ya faru dan wanda dai dan tamun da hankali aka rige fulani da manoma wallahi ga maka dan sarkin buntuwan shi sarkin maska ake ce mai babban dan shi da yake hakimi a mai ruwa in za ka Sokoto akwai wani ana ce mai ruwa ba ka san ka taɓa ganin Sokoto ya wata akwai wani mai ruwa bai da nisa to suna faɗa aka zo a gaya mashi kawai tsautsayi kwana ya ƙare ya ɗauki sai ya ɗauki bindiga ya tafi wallahi suka je suka harbe shi a wurin kuma suka gudu to wani ya min ciwo na ban ji daɗin abin da ya faru ba na ce zai fita da ai sai ya fita ga min zai tafi ba sani to amma zo ƙara da kwana so ina tuna wannan abu ba daɗi very sad event akwai wurare abu da suka faru dai ban taɓa ba amma dai yanzu dai daga cikin abubuwa so bayan na abin nan na yi shekara 1 da rabi zuwa 2 sai a koma da Katsina nan kuma assistant commissioner police CID can na zauna dama ka na taɓa zama Katsina to saboda haka na kuma kamar gida ne ban da damu kuma siyasa ta dawo
99 yawwa 1989 kamun 99 aka dawo ko to 89 to da kai tun a baya mun ambaci cewa kana da sha'awan siyasa dan haka taɓa rike wani ofishi ma abin da shafi to amma da na shiga dan sanda kuma sai zama bana sha'awar siyasa okay sai aka yi saboda za ka ga abubuwa da ake a siyasa very dirty sai kuma na daina dan sha'awar siyasa gaskiya bana sha'awar siyasa lokacin nan kwata-kwata kuma dole ka zama yawa siyasa da aka zo an samu canji ana so Obasanjo zai tsaya takara dan ya zo ya kwana kamar biyu a Katsina ya kwana biyu a nan Katsina waje mara yadawa zai tsaya gwamna shi kuma lokacin aka zo aka yi ta gwagwarmayar kamfen da siyasa da sauransu har aka zo aka zaɓe 99 Umar Musa Yar'adua ya ci zaɓe to yana cin zaɓe sai na samu deputy commander of police ne kuma sai Taraba to anan dai mun yi gwagwarmaya yan siyasa duk wani bamban da ka sani dan siyasa a Katsina ko na dan kasuwa su ne duk mun yi abin nan da su ne kaga kamar mai Max Air Allah da Manga ce wannan muna tun farkon zamana sannan ma bai zama komai ba direba yake haka da sauransu muka saba da shi yawa har kuma yanzu duk manyan dan siyasan Katsina ta kai lokacin ma na fi sanin Katsina da Kano a to na daɗe kuma shekara wajen 7 kana faɗi kaji nan kai uka kaji biyu yawa ka je ka sake da sauransu saboda haka akwai da yawa wanda suke manyan yan siyasa akwai wani santa ya rasu Kanti Bello kullum suna rigima da wani dan siyasa garinsa daya shi kuma shi Kanti dan boko shi kuma wannan ba dan boko sai ka jana cewa wannan maganin dan boko wannan ba haka a kurba akwai kuma dan kasuwa shi kuma dan smogar ne shi ma yana da karfi shi ma yan boko ya danna yan boko din to tasirin siyasa da na lura har to dai gaskiya yan boko ba su da kasuwa a siyasa a babu gaskiya to raka da irin gwagwarmaya da ake na siyasa musamman wani lokaci zaga akwai dan tashi da ake musamman na matasa da sauran sara suka so kowane irin hanyoyi kuka bi domin ganin cewa kun shirya lokacin musamman siyasa ya dawo sabo misali za a fara shi wani tsare-tsare kuka bi kuka ce kuma samu nasara an ta yin kwasa-kwasai a zauna a kira ku mitin za a yi siyasa tunda ai wani abu na ka sa wani abu da tsarin polis kamar yanzu za ga duk sati duk wata tukun kana DPO ne za ka yi mitin da kwamishinoninka ka gaya musu abin da ake ciki duk kwamina haka kuma shi aiki shi ma za ka zai mitin da duka kwamishinoninsa a kunna da wani abu da zai zo in kuma kamar ofishin CID ne mutum mandi ina mitin da department mutum da ainihin bincike nake lokacin investigation ne na abubuwa ke sai saka da a division su kasa sai mu taking over mu ci gaba da investigation din mun ga cases kala-kala wanda abin ka fara duk bayan nan nace zan muka labarin CID ba za mu kai ko ina ba amma da ya wuri ne da yake na rigima na menene da sauran da an ce CID ka san ta kwarai da gaske haka da cikin wannan ayyuka da aka yi yawanci ma ji labarin cewa CID wani lokaci suna kan shiga da kayan gida da sauransu domin kwakulo bincike domin lokaci sukan dan shiga cikin hadari saboda kila an gano su ko wani abu sauransu shin kun taba samun wato bari in baka labari akwai lokacin da akwai wani dan shi'a ya haya da su na dan Katsina din nan da shi ne mataimakin Zaki lokacin na ACID duk sati sai sun yi mazahara din da lokacin mun sha fama da lokacin kafin Sani Abacha zo kana Sani Abacha zo shi ya rage musu karfi mun sha wala to abin da ya faru shine sai ya zama nan samu wani yaro daga section din farin kaya ne attaching ɗinsa da gidan shi shugaban na mataimakin shugaban sai da ya kama shekara 2 ya zama kamar nasu ne ya sa gashin gaba ka san su suna police station ke zuwa su kwato in an kama dan shi a lokacin sun taimaka suna zuwa police station su fito da mutum in a kotu ake shari'a su je su rushe su duddoki mutane ko su kori alkali su fito da mutum sai da Sani Abacha zo aka samu sauki aka yi wannan an kai lokacin ana siyasar nan suna haka wannan lokacin Obasanjo ka san ce ya ba shi wannan sarkin wai zaman lafiya na shi na yawwa to aka zaka suka abubuwa to wannan yaron ya zauna kullum in za su fita tare da shi ake in za su fita tare za su ake sai da ya fahimce sai kuma weekly akwai da muke haduwa zai ba labari ya gaba da an yi kaza yau an yi kaza tunda ya kai sai da ya zama kamar shine sarkin fadarsa ba duk ya tura kowa yaran ya yi gashi kai ba za ka ce dan sanda ba da komai so ana nan Allah ya kai muka samu laifuffuka da sauransu ban sani ba ko sai lokacin mai wani decree 2 wata doka ce aka decree 2 za ka kama mutum ka kulle shi soja suka ba bincike to ita muka amfani da shi
muka kama shi muka kai shi boko Benue State can ya zauna can muka da su da wasu mutum biyu haka tare da lokacin muka samu sauki ta gama da gama duk juma'a sai su fito wani wai abu ma zahara su zaga gari yau ba su mutu su abu ne mu yi gwagwarma da su kwarai da gaske lokacin nan wa a an sallame daga ma ai da aka dawo siyasa da aka dawo wanda muka a yaran abin da ya faru bayan an gama mun kama su abin nan sai na dauke shi daga Katsina muka yi mai transfer a kai shi wani jiha ba su gane shi ba ba su gane shi ba haka kuma akwai wani yaro sajan shi kuma da idan muka kama mutum mai laifi babban laifi da ka aikata mun yi ba mu samu labari ba sai mu samu maka warrant a kotu sai mu haɗa ku da shi mu kai prison to ba ya ake wani shi na misali ya ake kamar warrant daga kotu ne ta kai shi ma a remandin ɗinka a rubuta takarda sai a kai ku prison ka tare kuna to nan sun je suna ba da labari duk abin da suka aita mai laifin ya shiga prison yana faɗan labari sai ya samu labari da abin nan to amma lokacin za mu samu ka ba iyalinsa kula da su an daina wani abu yanzu babu saboda ba yadda za ka take kya na mutane ka kai mutum birnin ba kawai kudin zai rike iyalinsa ba ya je abin nan to haka muka rika yin kana son information a kai yawwa so a cikin prison ne zaman da za su dinga sai a ta tatsa to ai daki zan yi kokari a sa su daki da kai prison in ka ji wato wata duniya ce da tunda ka mutum zai dauke shi a matsayin sabon yawwa to shi ma me zai tsaya ke koya maka da zai suke hira din ai ni muka aika sun mun je gidan kaza muka aika mun je gidan kaza so bayan an gama aka saki dama an kai karman ne to da kan a kawo ku an dawo da kai kuma za mu ce muna so mu sai a zo sai ka yi kaza ka ce kaza ka ce sai abin da rake za mu je wutar lokaci muna jihar Katsina daga nan za mu koma jihar Taraba insha Allah za mu je wutar lokaci mu sai mu daura insha Allah masu kallon mu kai da ku nisa da akwatin talabijin ɗin ku za mu je wutar lokaci mu sha ruwa mu yi kafa muna da kasance lafiya